Kwantagora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. So yau za mu nuna muku yadda za ka gano waye budurwarka take kira a wayarta. To da farko ka shiga cikin Play Store ka yi downloading wani application na My MTN, in kuma kana da shi kawai ka yi amfani da shi kamar yadda za mu muku amfani da shi. Ka shiga application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka danna nan, za ka ga wurin da aka sa switch user gashi nan a nan ƙasa. So sai ka taɓa switch user. Kana taɓa switch user zai kawo maka number line ka ne a wurin, so ka goge sai ka sa number wanda kake so ka gano bayanan sim ɗin shi. So sai ka sa number, misali mu za mu sa number kamar haka, misali yau misali ita ce number da muke so a bibiya. To yanzu za a tura mana OTP na shi abin nan din. So yanzu idan budurwarka ce sai ka ce mata yanzu an tura miki wasu nambobi a layin ki, zan sa miki data don haka ki turo min wa'annan nambobi din. Ita kuma saboda tana yin data da sauransu haka za ta turo ma wa'annan nambobi din. Idan kuma abin nan ne, idan kuma wani abu ne za ka ce kuma za ka samu kati da kaɗan mata da wani abu da zai ja hankalinta na cewa za a turo mata, za ka tura mata wani abu. So sai ka sa ɗin. To mu yanzu za mu jira a tura mata sai ta faɗa mana. Misali za mu jira ta. Yawa to yanzu na kira ta mun bayani ta ce an turo mata OTP. Yes, to kuma za ta faɗa min su ba in samu kusu kamar misali kamar yadda ka gani anan. So samu sa su anan ɗin. So kuna kallo ne, muna sa su. Idan mun sa su sai mu yi verify. Mun ka kammala sa su. So yanzu mun shigo cikin sim ɗinta, gashi nan sim ɗinta da duk wasu bayanan cikin sim ɗinta. Yanzu haka na binta bashin 200, sannan kuma ba ta da nunan ba ta da waye, tana tsarin MTN Pulse ne, duk wasu bayanai akan layin nata gashi nan muna gani. So sai mu zo wurin column ukun nan kamar yadda kuka gani ga su nan. So sai mu taɓa su, column ukun nan sai mu taɓa su. To muna taɓa su zai kawo mu wannan dashboard ɗin. So sai mu taɓa wurin nan account history. So sai mu taɓa shi. So gashi nan wurin da aka sa call sai ka taɓa shi ma. So a nan ne za ka gane cewa da waye ta kewa. Kaga misali ga nan lambobin da ta kira, kuma da lokacin da ta kira, da mintunan da suka yi, sannan kuma da kuɗin da aka ja mata. So wannan su ne bayanai dangane da kiran wayanta. Sannan kuma ga saƙonni wanda ta tura a saƙonni, nawa aka ɗauka a saƙonnin, sannan wa ya tura mata saƙo. Shi ma duka a ciki da akwai shi gashi nan kamar yadda kuke gani. So sannan ga nan side ɗin shi kuma yana nuna datan da ta yi amfani da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Sannan sai nan side ɗin recharge card ɗin da take sawa da sauransu. So da ma sauransu wannan sashen yin number ne. So sai ka gama ganowa cewa ga shi da wa take waya. So ku kasance da mu a shiri na gaba domin ganin wasu abubuwan daban da suka shafi waya da kwamfuta. Gode da kasancewa da Arewa International. Ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu da zamu.